Assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da haka. As usual, this is your boy AMK Crypto. So, yau za mu yi tutorial akan yadda za mu yi Mande testnet, wanda muna tunanin zai zama alheri a nan gaba kaɗan. So, the first thing, you're gonna press the link here in your search bar. Okay, so in ka shiga, the first thing you're gonna do, za ka yi connecting Twitter ka. Wallet naka. So already ni na connecting da wasu sabe tambaye ni ba ko ya connecting kun kalle shi. So the second thing you're gonna do is connect your Twitter. So at least ana buƙatar at least 25 followers on your Twitter. Sai kana da followers at least 25 ana buƙata at least. So bari mu authorizing. Kwana biyu update yayi kaɗan. I'm not feeling good, that's why I'm on uzuri. So kun ga wallet ɗin ya ƙara sauka, sai ka ƙara danna connect, sai connect, sai ka danna link bot. Okay, sai ka je ka yi sign in a cikin wallet naka. Sign in, okay, bari mu ƙara danna link Twitter. Link wallet, link bot, sign in. So ya yi connecting. Sun ba mu testnet guda 30, inda za ka gani ka je wallet naka, za ka kalla testnet ɗin guda 30. So muna tunanin ma mainnet token ne, shi za ka yi staking. So amma dai wannan ɗin da token da suka guda 30 ɗin, gashi nan sun ban guda 30. So shi zan je in staking, za su dinga bani reward. So reward ɗin da ake tunanin shine coins nasu. Insha Allah shine za a baka airdrop da shi. So in ka zo na wajen, za ka danna wajen creditability staking ɗin nan, shi za ka danna, sai ka yi pasting na wani address da na ajiye. Misali haka, ni na riga na copy na clipboard na, sai kasan ka danna amount na abin da kake so ka yi staking. So at least dai sai ka staking ya kai 25. So ni misali zan danna 26 ko 27. In staking 27 zan bar 3 saboda gas fee da sauransu. Sai ka danna stake, sai ka yi approving. So da shike QE nake using by message ba yau, shi ba rai pumping ba, sai da in je in duba, sai na yi connecting na yi approving. So yanzu za mu yi approving transaction ɗin. Confirm transaction. Okay, bari mu jira approving. So ya yi confirm, sai ka koma ya riga ya yi. That's all what you need to do. Haka ne shine abin da za ka yi. Za su dinga tara ma reward naka a gefen nan. A nan wajen za ka kalle shi. So yanzu mun riga, okay, let's connect. So kun kalla, gashi nan abin da ga address ɗin da ka yi da shi, ga your stake, ga yanzu wannan reward da ka samu 5. So haka in za ka yi on staking nan za ka danna, sai ka sa address ɗin nan, sai ka yi on staking nashi. So definitely haka zai yi. Address ɗin shine na ajiye, ku je ku yi copying nashi a cikin Telegram. So that's all what you need to do. Okay, don't forget to like this video, share and subscribe. Thank you. Have a great day. Assalamu alaikum.